Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani mukan zagaya cikin gari ne domin kawo muku ra'ayoyin ma'abota kallon wasan ƙwallon ƙafa. A yau ma za mu zagaya cikin gari ne. Mu ji ra'ayin ma'abota kallon wasan ƙwallon ƙafa. Kar ku manta wannan tasha ta mu albarka tana nan ne a YouTube. Wannan tasha ta mu tana kawo muku ra'ayoyin ma'abota kallon wasan ƙwallon ƙafa duk sati. Ku dai kawai ku yi subscribing din mu kana ku like din mu daga YouTube zuwa Facebook. Mun gode. Assalamu alaikum, za mu so mu san sunanka. To, sunana dai Muhammad Ismail Al-Amin. Malam Muhammad Ismail, da ka je gurin budurwarka da kuma ka je ka kalli wasan ƙwallon ƙafa, wanne ne fi saka nishaɗi? Budurwarka ko shi ne zan same ta, amma ƙwallon ƙafan ya shige yi. Allah wallahi. To kasancewar yau a faɗi gobe a yi nasara a wasan ƙwallon ƙafa, ina ga in ka je gurin ta zai fi ai. Gaskiya ƙwallon ƙafa ya fi budurwa. Ya fi budurwa? Wallahi. To me dalili? Ita duk lokacin da na nema don samu, amma wannan in na yi losing nawa fito miki na yi losing nawa fito miki. Har abadan abada. Kenan ƙwallon ƙafa ya fi saka nishaɗi? Ba sosai ma. Sosai ma. Sai shi kenan mun gode. Assalamu alaikum, za mu san sunanka. Sunana dai ana kira da Muktar Muhammad Sa'idu, amma in kira Muktar Testo. To da ka je gurin budurwarka da kuma ka je ka kalli wasan ƙwallon ƙafa, wanne ne fi saka nishaɗi? Kai gaskiya ƙwallon ƙafa. Dan na fi so in je in kalli Messi. In ban ga Messi ban kalli na bare kwanta ba. To dalili? Dalili saboda in na ganci hankali yana kwanciya na kai yakan burge ni ko yanki ɗaya na ga kuɗi na yi na ga kuɗi na. To ba ka ganin yau idan ka je yau da a ci gobe ya kasance kuma ba a ci ba sai ka je gurin ta kawai ba? Gaskiya to an na je wajen ta ma ba ta mun da ta yi. Saboda me? Saboda in na je na kalli ƙwallon ƙafa ko da an ci mu na san wata ran da mu ci. Amma ita wata ran ta bata mu rai na je wata ran ba ta faranta mu rai dai ta ci gaba da bata mu rai kin ga gwandan kalli ƙwallon ƙafa na ko ba ka? Mutane kaman gwara ka je gurin ta dai. Kai gaskiya ni gwandan kalli ƙwallon ƙafa na yafi mu. Shine na gode. Yawwa. Assalamu alaikum, malam za mu so mu san sunanka. Sunana Abdulsalam Usman, coach na YSS. Da ka je gurin budurwar ka hira. Gwarin je kallon kwallo. Ba gwara ka je gurin tan ba? Gwarin je kallon kwallo gaskiya. Kana ganin haka ya fi saka nishaɗi? Gaskiya ya fi sa ni nishaɗi. Ka san kwallon nan botar ran sai ka je ka ga an ci kuma. Gwara a ci min da in je gurin ta bata mu rai. Wai ga maka bata maka rai zaka? Suna yi da yawa ai. To shike dan mun gode. In ka ɓaci ta wani guri zaka ji daɗi ta wani guri a kallon kwallon, ko da an ci ku zaka ji daɗi ta wani guri. Al'umma da kallon ma ana bata maka ai. Amma ana jin daɗi, akwai mutane da yawa gurin. To shike dan mun gode. Assalamu alaikum, ranka da zamu so mu san sunanka. Wa alaikum assalam, sunana Adamu Limanci. An fi sani na da Adamu Manaja. To Adamu Manaja, da ka je wurin budurwar ka hira ka je kalli wasan ƙwallon ƙafa, wani fi sa farin ciki? Gaskiya wani lokaci in je kallon ƙwallon ƙafa ya fi sa mun farin ciki saboda na kan manta da wasu abubuwa da yawa na ɓacin rai. Wani lokacin kuma fa? Wani lokaci kuma gwandan je gurin ta ko ba komi. Yawa. To a takaice ne kenan guda ɗaya fi sa ka farin ciki? Gaskiya ni in je kallon ƙwallon ƙafa ya fi sa ni farin ciki. Ba ka ganin idan aka je wata ran yau a ci ne gobe ba a ci ba? A wani lokaci na kan ego fushin ƙwallon ƙafa ma in zo in huce a kanta. Yawwa, saboda haka. Kenan? Dalilin. Allah ka samu ba. Sai ko za mu so mu san sunanka? Sunana Abdullahi. Malam Abdullahi, da ka je gurin budurwar ka hira, da ka je ka kalli wasan ƙwallon ƙafa, wanne fi sa ka nishaɗi? Abu mai sauƙi kenan ko in je gidan kallon ƙwallo in kalli ƙwallo na hankali na kwance dan yawa. Saboda me sa ka ce haka? Sabiya gaskiya ɗan matan yanzu ba su da tabbas. Ko shi ne maganar gaskiya. To shin idan ka je filin ƙwallon kuma ka samu an ci ku fa? To ai mu dole a ci ku ne wata rana kuma amma farin cikin ya fi yawa. Amma kuma cin bakin ciki bai da yawa a ƙwallo, farin ciki ya fi yawa. Ba ka ganin to ita budurwa idan ka je ka samu mai son ka ba za ka fuskanta haka ba? Gaskiya ita budurwa gaskiya ta fi ɓata mutum rai akan irin wannan abubuwan duka. To shi ke da mun gode. Amma kuma. Assalamu alaikum, san ka dai za mu so mu san sunanka. Sana Suleiman Hassan Burga ana fijira da injiniya. Malam Suleiman, da ka je wurin budurwa hira da ka zo kalli wasan ƙwallon ƙafa ne fi sa nishaɗi? Kamar ni kuma da tija da ni? Duk da haka dai. To ai kamar yanzu in ce miki rabi da kwatar rayuwa na ai ƙwallo ne. Saboda haka ni saboda abubuwa da yawa yana da abubuwa da yawa wanda zan iya gaya miki na shi bukatar haka. A farko ƙwallon ƙafa wata aba ce wacce ke sada zumunci fiye da girma aure gaba ɗaya ma. Saboda shi girma aure yakan tashi ne daga
zira'a zuwa zira'a kawai. Ita hidiman ƙwallon kafa kuma da warware duniya gaba ɗaya suke sada zumunci. Za ka wuce san ka ba, za ka ji an ce wane hidiman ƙwallo ne. Dan ƙwallo ne yake barin garinsa duk garin da ya je zai samu aboki, zai samu masauki, zai samu abin da zai sha a cikin ƙayan lokaci saboda zumunta irin ta ƙwallon kafa. Saboda haka kuma mu yanzu mun jima tun kafin mu fara hidiman aure muke hidiman ƙwallo har muka zo muka samu auren dai saboda shi wani abu ne shi ma na gefe na daban na rayuwa. Amma hidiman ƙwallon kafa ka ai su ga da da ya kawai fita ka nishaɗi fiye da wannan. Yawwa gaskiya hidiman ƙwallon kafa ya ɗan fi ƙarfi fiye da zuwa wajen budurwa. Shi ke da nagode. Wannan haka ne. Assalamu alaikum. Malam za mu so mu san sunanka. Suna na Rulwanu Babala da baban kaka. Da ka je wurin budurwar ka hira da kuma ka je kalli wasan ƙwallon kafa wanne ya fita ka nishaɗi? Subhanallah. Gaskiya Duka za ka je kenan. baran ce bari amma duka ina so. A'a to zaɓi guda ɗaya wanne zai fi saka nishaɗi idan aka ce ka ɗauka? Shi a zamanin yanzu kwallo ya shi mun budurwa. Saboda me? Saboda yan matan yanzu kawai na faɗa miki tsaya gudi ne kan kada kana tarayya da su wani jini ma amma ka zafi don kwallo aka samu nishaɗi sosai. To ai shi ma filin ƙwallon wata in ka zo za ka samu ɓacin rai tunda yau ci ne gobe ba ci ba. To da ka sa haka a ranka ran akwai ɓaci da ka amma wajen budurwa da ka sa a ranka kullum da ka je ka samu farin ciki ne kuma ka je ka samu bakin ciki ne maimakon abin da ka je amma ne ya To ai aka yi ne rayuwa yake dama shi yasa. to ya samu muka samu bayar kai mu samu cewa mu zai filin kwallon don mun san akwai samu akwai da shamu wajen mu dora ko mun gama doka mun dora mu samu farin ciki. A daga ita kenan kallo ya fi maka. To ya dan bida amma shi ma budurwar tana da muhimmanci ta wani fannin da amma dan kwallon ya fita kamar da haka. To shi kenan mun gode. Yawwa madalla. Assalamu alaikum. Za mu so mu san sunanka. Suna ta biyu Aliyu Bashir. Malam Kabiru da ka je wurin budurwa da ka je kalli wasan ƙwallon kafa wanne ya fi saka nishaɗi? Ito. In aka ce budurwa fa an kamar wanda kake son ka kenan. Idan ba na ka samu saban da ba ta zama budurwa ba kenan. Ma'anar akwai da kake son ka ba ta son ka ba ta zama budurwa ka ba. Ina akwai da kake son ka ba ta son ka ba ta zama budurwa ka ba. Budurwa ce wanda take son ka kuma ita ma take son ka. Ma'ana ce za ka je gefe fito zance kuma kai ma za ka yi zuwa gudu zance a kowane lokaci. In har da haka ne ba ta iya ta kwallo ba. Kada ga Allah. Kwallo abu ne wanda muke ne ba mu farin ciki. Amma ba za ta ɓata ɗan adam da abin da bai da rai ko bai mutu ba ko baka ba tun da Allah da kansa yake ya karya ma dan adam kuma shi wace dan adam ne ko ba ma da wani abin kwallo da mace ba to gaskiya ne ba ta mu ba amma ban ce kuwa ba A'a da gaske dai mu tafi maka wallahi. a babu hadi ba it's uncomfortable ai a bari hadi ba Shi kenan godiya ne. yawa ran juma Assalamu alaikum mun kai za mu so mu san sunanka. Ana kiran malamin fata. Malam da ka je a sa misali gurin budurwa hira da ka je kalli wasan ƙwallon kafa wanne ya fi saka farin ciki da nishaɗi? Filin gadon je kallon filin kwallo da yake sana'a ne a wurin nasa da nabi suna ya fi mun je wurin budurwa saboda na san yaudara ne ba a wurin su gaba. A'a idan kuma ba da yaudaran bane ba. A'a duk ba da yaudarar da bane to gara je wurin budurwa saboda na san me yake kai ni gaskiya ne. A takaice dai budurwan ta fi saka farin ciki kenan. Tana sa da farin ciki amma hidiman kwallon kafan ya fi sa da farin ciki gaskiya. Shi kenan ka zaɓa. Na zaɓi filin kwallon. To shi ke da mun gode.